In na ce yanzu ko da ina da a ce zan gina ɗakin nan kuɗin ɗakin nan miliyan biyar ne in ka bani miliyan goma ka ce in gina shi amma zan yi wata uku kafin gina shi da miliyan biyar ɗin nan in ka bani miliyan goma ka ce a kana son gina ma a wata biyu ba zan yi ba dole sai ya ɗauki wannan 5 million saboda haka for every plan da na scrapping na koma baya backward with those number of years. To ranka daɗe ita wannan yanki namu na arewacin Najeriya kusan shine yanki wanda yake da mafi koma baya kuma ga tarin al'umma matasa wanda ba su da aikin kuma har kullum muka naji ana faɗa a gida kafafin yaɗa labarai akan cewa akwai potentials ko kuma ma'adanai da muke da su da dama waɗanda matasa za su iya amfani da su su dogara da kafafin su ba dole sai gwamnati ta sama musu aikin yi ba waɗanda irin shawarwari za ka bawa matasa wurin ganin cewa sun rungumi sana'o'i ko kuma waɗansu abubuwa da za su taimaka musu a rayuwa. To a gaskiya shawarar da zan ba su kada su yi kuskuren da mu muka yi saboda lokacin da mu muka gama karatu da lokacin da ni na shiga makaranta buri na maybe in je secondary school in gama in dawo in yi aiki a haɗe jni ba ni da wani buri da ya wuce wannan don saboda ma'aikatan yanayi su nake gani su na saba da su kuma ba wani aiki da zan iya yi in ba na NA ba ko kuma maybe ba duka nema suka san haka ba zan iya zuwa babban kamfani irin su yanzu mai a ɗauke ni aiki a ma'aikaci babu maganar cewa zan iya yin wani abu na riƙe kaina self-employed I can be self-employed babu a lokacin mu ba wannan concept din saboda haka ina roƙon matasan mu su san cewa wannan lokacin ya wuce yanzu yara suna da ideas din su suna da concepts nasu na yanda rayuwa take kuma abinda suka koya yawanci abu ne na interest nasu ina da wani yaro tun yana ƙarami haka suka je primary school suka dawo tun daga gate lokacin na samu su computer game tun daga gate yake zuba da kayan makaranta za shi kan computer game sai develop yana son computer and da ya girma ya je university a UK na encouraging na shi wannan abin da abin da yake zuba computer saboda in ya dauki phone din ka yanzu sai bubunce ta kun je ya mere madam kafin ya je ma gurin to na encourage him to do it now he is not thinking of working for government already yanzu ya gama NYC only 3 months ago 2 months ago ya gama last batch na NYC ya passing out he self employed yana yawa mutane IT in suna neman ya create musu website ko ya musu wani abu yana yi saboda ya je ya koyi wannan aiki to ni shawara da zan ba kada su ce gwamnati za ta ba su aiki kada su ce ba za su iya zama ba za kuma kada su ce kuma wanda suka tarar yana aiki misali ni na hawa marsande na da babban gida na da riga mai kyau cewa overnight za su iya hawa marsande za su iya sa babban riga no I took me from 1964 da na shiga Air Force to 1990 sanda na retire misali to get to that status da suke gani na yanzu da suke gani na yanzu so it is time ko mai da plan ko mai da program ɗin shi so kada su ci da zuci a cewa rana ɗaya they must make money kuma cewa money shine komi ba money ne komi ba akwai other things that make life to run around the way you want it to run around not only money to ranka da iya kaga batun sha'anin noma misali a nan arewacin Najeriya tunda muna ji a ko'ina ana zancen cewa akwai kasashe da dama da shi wannan noman suka dogara kuma Allah ya bamu kasar noma mai albarka to matsalan da muke da shi a arewa maybe kudu may not have the same problem matsalan da muke da shi a arewa da muka tashi tun da aka haife mu yara da ni da kai da sauran mutanen arewa mun san kowane family misali suna da gona a ƙauye misali Hadejan nan duk filin da ka gani gonar da ka gani ta wuri ce kuma gonar na yawanci ba manyan gona ke bane eka ɗaya eka biyu or even less a kan ta family ɗin suke forever it's a family hereditary farm za su noma ta in damana ta yi ta gado abinda suka samu
zasu ware abinda zasu ci a shekara, abinda ya rage shine zasu sayar a kasuwa su yi iyalinsu hidima, zannuwan matansu, rigar yaransu, and so on. To irin wannan gonakin muke da su a jihar Arewa duka mafi yawan ko North dai. Gonaki ne na ciyar da kai. Yawa, to yanzu naga ana yin wani kuskure. Gwamnatocin Arewa suna encouraging a zo a yi noma on a massive scale. Yes, it is worth it. I noma on a massive scale. Ana encouraging irin su Dangote su zo su noma rake, su noma shinkafa, but ba su da land din da za su ba su. Sai ana so a karɓi wannan land din na waɗannan talakawan ƙananan masu eka ɗaya masu ne a yi compounding a ba mutum ɗaya. To kaga wannan babban kuskure ne, ina so a yi noma on a massive scale. Amma mu a Arewa nan lantanuwa ɗin system yana da wuya a irin wannan noman da ake so. Ana iya yi kamar a parts of Niger, kwara su ka ko kwara ma da suka kawo South Africa, ai ba su daɗe ba suka koma. South Africa sun zubar sun tafi su. To na yadda a yi massive agriculture a yi encouraging. Amma ni yadda nake so a yi yadda ake yi a ko'ina a duniya. Tun 1970s, tun kafin ma zo gwamnan Kano aka fara Tete Allahi, suka zo nan suka dinga campaign suna so a ba su a karɓi land ɗin wannan manoman, a ba su za su noma rake za su yi sukari. A lokacin na cewa sarkin Hadejia na ce kar ka yarda, saboda kar wannan revolution ɗin ya zo wata rana ya ci mana ni da kai. An karɓe mutane an ba su gona an ba Tete Allahi sun tumo su zo su faɗa mu. Saboda ina ganin ayi yanda ake yi a ko'ina a duniya. Misali Dangote yana so ya yi noman rake wanda zai sugar factory, za a ba shi maybe 20-25% na land, saboda ya generating seed, ya yi training extension workers wanda za su yi guiding manoman, local manoma yanda za su yi producing raken da yake so da quality ɗin da yake so. Ina fata ka gane. Amma ba a ba shi 75% a bar manoma da 25%, mafi yawan su suka zo sai su ce a haɗa nan ɗin duk gaba ɗaya a ba su. To ranka daɗi, muna godiya, mun bar ka lafiya. Na gode amin ya rabbi. To masu kallon mu na gida, yanda tattaunawar tamu ta kasance, da fatan kun saurara kuma za a yi amfani da irin shawarwarin da shi baƙon namu wato Air Vice Marshal Hamza Abdullahi, tsohon gwamnan Kano a zamanin mulkin soja. Daga ni Salisu Tiba Larabi nake cewa huta lafiya.